nake so mu fahimta a cikin wannan abun, tunda ana cikin matsi na tattalin arziki, wato akwai abun da ya faru kafin a fito. Manzo Allah sai umarni ya ce to kowa yayi kokarin yanda zai yi ya kawo gudunmuwa dan a fita a zo a je wannan yaki. Ga matsi na tattalin arziki da ake ciki, gashi abin da ake ciki. To anan ne fa sahabbai kuma anan ne kuma kowa daga cikin sa ya nuna abin sa. Sayyidina Uthman ibn Affan yana daga cikin waɗanda suka zo. Akwai riwayoyi da yawa nasu wanda tafi inganci ta ce kai tsaye sanda manzo Allah yana kwadaitarwa akan ayi tajhizi na jaishul usra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana fadar wannan magana, Sayyidina Uthman ya miƙe yace na ba da raƙumi 100 da kayan laftunsu da duk abin da za su ci na abinci a kansu duk a kaina. Manzo Allah ya mara addu'a, aka ci gaba da kwadaitarwa, ya ƙara tashi yace na ba da raƙumi 200 duk kowane da laftunsa. Nan ma aka ƙara ci gaba da magana akai, ya sake miƙewa ce na ba da raƙumi 300. Sannan ya ce kuma farin kuɗi ya kawo dinari 1000 ya bayar. Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya kawo dirhami 2000 ya bayar. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce to dama wannan lokacin ga lokaci ya zo, ya samu wasu 'yan kuɗinsa, ya ce ga lokacin ya zo wanda zan riga Abubakar, in dai zan riga shi yau ya kamata na riga shi. Saboda haka ya raba wannan dukiya ta sa biyu ya kawo wajen manzo Allah ya aje. Ya ce Umar ina ka samu wannan kudi? Ce wallahi ya Rasulullah ai kaji yanda aka shi. To me ka bar wa iyalin ka? Ce na bar musu kamar wannan. Ya ce Allah ya ma albarka cikin abin da ka bayar da abin da ka ajiye a gida. Ana can sai ga Sayyidina Abubakar ya zo. Abubakar yana zuwa ya zube nasa a waje, ya ce masa Abubakar ya ce to kai fa me ka bar wa iyalin ka? Ce na bar musu Allah da manzon Allah. Sai na Umar ya ce wallahi da ya ce ban taɓa neman in tsere maka ba sai ka tsere na haƙura, kai ne champion din. To haka aka yi wannan akai. Sannan akwai sahabbai manya kamar su Al-Abbas bin Abdul Muttalib, akwai su Talha bin Ubaidillah. Waɗannan duk kowa ya ba da iya bakin ƙoƙarinsa, waɗanda kowa ya yi iya nasa. Muhammad bin Maslama sun yi iya nasu. Akwai kuma masu ƙananan ƙarfi wanda wani ma daga cikin su rabin mudu, rabin tiya na dibino ya kawo a ciki. Nan ma munafukai sai da suka yi magana kuma sai da Allah ya mai da amsa. Allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Waɗannan masu zindan masu yin tatawwi a cikin sadaka da wanda ba su samu abin da za su bayar ba, sai dai kawai dan abin da suka samu iya kokarin su rika yi musu izgiri suna musu ba'a, to su ma Allah ya musu ba'a, kuma akwai azaba mai radadi a gare su. Da aka zo aka kawo suka ce me Allah zai yi da wannan rabin ciyar da binan wannan mutumin? Su kuma sai da Usman da suka bayar aka ce waɗancan kuma ai riya ne, ai riya ce kawai. Suka to ba ai zai daidai kenan, to munafiki kenan malam, in ka wannan munafurci kenan. Wanda suka bayar da yawa aka ce sun yi riya, wanda suka bayar iya kokarin su ma aka ce sun yi wannan akai. To shine Allah subhanahu wataala ya ce to Allah yana musu kamar yadda suka yi ba'a, su ma Allah ya musu ba'a. In ko Allah ya yi mutum ba'a, karshen ayar ya fasara me ba'a, domin me yace me walahum azabun alim, azaba mai radadi ta tabbata a gare su. To haka aka zauna, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zauna a Tabuk, aka dade a wannan zama, sannan ya juyo ya dawo. To anan ma akan hanya akwai abubuwa da yawa waɗanda suka faru.